Bai daɗi ba ko? Ya yi daɗi. Alhamdulillah, har na ji sanyi a raina. Kin san ba na so wani abu ya faru, yanzu daga abu ya faru. Sai a canfa ka an ce dama kai ka fiye kawo matsala. To me haɗin wancan magana da kuma wannan magana? Ai magana ya riga ya wuce. Kin san wani abu? Kafin ki tare da Abakar, sai nake ga tamkar idan kika tare da Abakar, kamar na yi asarar wani aure babba a rayuwata. Sai yanzu da na saba da ke, sai na fahimci cewa abin da raina yake hangowa zai faru ba haka ba ne. Allah sarki Nuratu, ni ma kin san wani abu? Kafin in tare a cikin gidan nan ba ni da wani fargaba da wuce da zai karɓe ni a matsayin abokiyar zama. Saboda kowa abin da yake tsorata ni da shi shine kishiya. Shi yasa tun a daren farko na buƙaci Abubakar ya sake ni saboda matsalar da muka fara fuskanta. Amma yanzu da komai ya riga ya wuce, a gashi muna tare ba kuma muna taimakon junanmu. Gaskiya ne. Alhamdulillah, Allah ubangiji ya daɗa tsare mu daga sharrin shaitan. Ke dai amin wallahi. Kin san me yanzu ya kamata mu sa a class ko? Da wani ce wani. Ina so sai da wannan. Yana ciki barin je ɗauki. Ajo an tsare shi. Ai sai an ɗauko ai ko ya A zuba nan. Da Allah nan ne gidan Abubakar? Nan ne, daga ina kike? Yana ina? Yana... Ke! Wannan da irin abu ne. Ana tambayin ki kina ce mutane yana ina, kewa ce ke? Nuratu ko? Ya kika san sunana? Ai furucin da kika yi ne ya bayyana min sunanki. Kamar ya? Kin san ba za ka gane mutum ko shi wane ne ba, ko me ya kunsa. Sai ya buɗi baki ya zari harce tukunna ya yi magana, sannan ka gane ko shi wane ne. Aisha, da ke nake son yin magana. Ina Abubakar? Ke, ina so ki sani, muna da hujjar mu tambaya. Wace ce ke, daga ina kike, kuma akan wani dalili kike son ganin mijinmu kafin mu sanar da ke inda mijinmu yake. Bisa ga dukkan alamu, na lura sanda kika yi zagaye, kika yi kewayo, kika jiwo magana, kika san ko wace ce ne. Sannan kuma kika san tsakanina da abokiyar zamata. Au, kin yadda yanzu abokiyar zamanki ne?
Lallai kam duniya makaranta. Ai duk duniyan nan ba wanda bai san ko ke wace ce ba. Kin ga kuwa duk mai shigowa gidan nan sai ya shirya. Don haka da shiri na shigo gidan nan. Yanzu ashe wa'annan maganganun da na faɗa har akwai magana da zai sa ki shigo gidanmu kuma ki ci mana fuska? Alhamdulillah, tunda har yau kika yadda kuma kika gane gidanku ne ba gidanki ke kaɗai ba. Ashe kuwa kin ga wata ma za ta iya shigowa bayan Aisha. Lalle kura ta yi lafiya. Ba don wani dalili guda ɗaya rak ba, wallahi. Da sai kin yi nadamar furta wa'annan kalmomi da suke fita daga bakinki. Nuratu, ina mai maki kashedi kuma ina daɗa jaddada maki ki shiga taitayinki. Dan ni wandan roba ne daidai da ƙugun kowace shegiya. Tunda har Aisha ta iya faɗa da mahaukata irin ku ta tafiyar da ke kan hanya. Kin ga kuwa ni ma ina kan iya faɗa da aljanu da shedanu. Dan ni ruwa ne maganin kowane wuta. Ko da shike ba zan yi da ke ba. Ki dai zaki da daidai ki. Aisha, ba ni labarin abin da na tambaye ki. Ina Abubakar? Biyar Allah, ki fita daga cikin gidan nan idan kina son kanki da arziki. Aisha, kafin ki fara saka zare da ita, sai ki tabbatar da ita ko ita wace ce tukunna. Ni ba za ku san ko ni wace ce ba, kuma ba za ku ji wannan daga bakina ba. Mijinku shi zan umarta ya sanar da ku ko ni wace ce. Ƙarya kike kwartuwar banza, ki har kin isa ki zo ki ga mijinmu ballantana har ku zauna ku yi bayani da ke da shi? Ina mai ja miki kunne Aisha. Kada ki yadda ki shigo gona ta, domin idan kika shigo za ki faɗa rijiya gaba dubu. Lalle, kin ce ke ruwa ce mai kashe wuta, to ki sani cewa ni kuma gobara ce daga kogi. Kin ga ko magani na sai Allah kenan. Na kula, tun da kika shigo cikin gidan nan kin zo ki amfani da tarihin da ya riga ya wuce a baya domin ki ciwo yar uwata mutunci. To ina so ki sani, ki hanzarta ko in ce ki gaggauta hada ina ki bar cikin gidan nan. In ba haka ba, wallahi za mu sa kafar wando ɗaya da ki dan baki isa ki zo ki ciwo yar uwata mutunci a gabana ba. Kina karya mara zuciya. Wace ce wannan? Wace ce wannan karya irin ta? Me fada a titi? Ki Aisha ki bari idan ka muka da zai ce ne ki. Ki manne da ita kawai. A'a, ki bari. Wai ba Allah, jama'a ku taimake mu. Jama'a ku taimake mu. Wai Allah. Ke bawar Allah, tsaya. Ki tara ina ki dan Allah ki bar gidan nan. Kada ki tara mana jama'a cikin gidan nan. Tun gari yana lafiya ki tara kayan ki fita ki bar gidan nan. Ba zan fita ba. Ai wannan sai ta yi laushi a gidan nan. Ai ita ma ban san haka take ba. Idan ke karaman mara kunya ce, ki tsaya ina zuwa. yi kisan kai a cikin gidan nan. Lallai kuwa yau za a yi kisan kai a gidan nan, amma ita za a kashe ko ke amma ba ni ba. Makami fa ta je ɗaukowa. Wata fi rashin hankali ko da kakkiyar zuciya. In turanta sammako, to ni a tafa na kwana. Wuka a jika? Ke kudan Allah baiwar Allah, me kike nema a gidan nan? Me kike nufi da kika zo da irin wannan mugun shiri haka? Lallai kam, yau za a yi yakin duniya na uku a gidan nan. Dan Allah dan Annabi ki hakuri. Yanzu idan mai gidan mu zo sami a cikin irin wannan yanayin, ba sa mu ji daɗi ba. Kullum yana mana gargaɗi akan irin haka. Dan Allah dan Annabi ki tafi. Ba inda zani. Ba inda zani daga nan. Saboda sai na jira shi ya dawo ya same ni a nan. Ko da na shigo gidan nan na tambayi wani bayan shi. Ki fita. Ki ɗauki kayan ki fita dan Allah. Dan Allah, Aisha. Dan Allah, Aisha. Ki rabu da ni fa. Ki rabu da ni. Ba zai yi ba. Inna lillahi wa
cewa wannan wadda ta zo gidan nan wallahi da mummunan manufa ta zo. Aisha ba zai yi ba. Ki kama yake fita. Ki kama yake fita. Ki bar gidan nan. Kawai ki Aisha ki koma ciki. Assalamu alaikum. Hadiza. Dama ke ce? Ni ce Abubakar. Kenan ya san ki? Kwarai kuwa, domin muna da babbar alaka tsakanina da shi. Kayan gidan Allah ki fita. Ki dauki kayan ki fita ki bar gidan nan. Shiga taitayi. Abubakar. Ka amsa min mana Abubakar, me za ka yi da bulalan nan? Me yasa da muka tambaye ki baki mana bayanin komai ba? Ba ai ke din ce. Kike min wani magana gatse. Dan Allah dan Annabi ki hakuri. Ni ba na faɗa miki bayan don wata manufa. Ba ce ina so in san wace ce ki kafin na sanar miki inda Abubakar yake. To ban san ko kin zo domin ki cutar da shi bane ko ki cutar da mu gaba ɗaya. Ni ba na so abin da zai cutar da mijina. Ki kauce ki bani hanya kin ji? Ban gane in baka wuri ka wuce ba. Ka tsaya ka ji abin da zan faɗa maka mana. Zan kawo ƙarshen rigimar na gidan nan yau. Rigimar me Abubakar? Ha? To. Aka fara auren mace fiye da ɗaya daga na auren mace fiye da ɗaya shikenan ma da kwanciyar hankali kullum yau ta hada wannan rigimar gobe ta hada wannan rigimar. To Abubakar ai ba laifin ta bane, ba da ita ake faɗa ba, da ni ake faɗa. Illar mutum yawa kansa mummunan shaida kenan. Nuratu ta riga ta yi ƙaurin suna, shi yasa ko da na zo ban tsaya na tambayi ba asi ba na yanke hukunci. Gaskiya Nuratu ta yi iyakacin kokarinta akan kada su yi faɗa. Gaskiya ka yi kuskure. Kuma me yasa lokacin da ka shigo ɗaki da nake maka bayani ba ka tsaya ka ji abin da zan faɗa maka ba? Wai mata me kike? Aisha haka ba halin ki bane. Me yasa kika tarar da ka? Me yasa kika je kika wannan faɗa? Sharin shedan da kuma zuwa bakuwan ta. Hadiza? Ita mana. Wai shin ma wai me ke tafa da ita ne? Menene tsakaninku kai da ita? Saboda ta ce akwai alaka mai karfi tsakaninku. Kin gane lokaci kaɗan ba zai bani dama in yi cikakken bayani ba. Sani kiji? Sani? Na riga na aikata babban kuskure ta hanyar razanar da rayuwarka akan sassafen kishi. Da farko lokacin da abin ya faru na yi yunkurin in ɗau waya na kira ka ko don ka zo ka raba su, sai muka shiga cikin ruɗani ban samu na kira ka ba. Duk da haka dai ki yafe min kin ji? Kada ka nemi alfarma akan abin da muka sani. Da na san ka sani da ba za ka yi haka ba. Abubakar ya kamata ka saurare ni haka. Domin tare muke da Umma. Wace Umma? Umma ta mahaifiyata. To, Aisha, ki ɗauki Nuratu ku je asibiti. Kin ji? A'a. Kana nufin kai ba za ka kai ma asibitin da kanka ba kenan? Ai ina son jin salamu Hadiza ne, it's very urgent. But amma magana ce ta rashin lafiya. Kinga, ku yi haƙuri ku ɗauki ɗayan motar ku tafi. Zan zo same ku asibitin kin ji? Tashi ne. Allah ya bada lafiya ko? Dan Allah na Annabi Nuratu ki haƙuri. Ki yafe min abin da na miki laifi. Kada ki damu ba ki min laifi ba. Amma fa gaskiya Nuratu, ni fa hankali na bai kwanta akan fitan da Abubakar yayi da wannan mata ba.
Na sani, ina ga akwai wani rudanin da mu ba mu sani ba. Allah su suka sani. Aisha, da na san fitina haka yake jawo mutum a da ban jawo kaina ba, har mutanen duniya su shaide ni da shi ba. Gashi ki duba ki ga jikina, duk zafi nake ji. Ni kaɗai na san irin raɗaɗin da nake ji lokacin da ake min dressing. Ki daina faɗan haka Nuratu. Komai na duniya rubutacce ne. Allah ya riga ya rubuta cewa hakan zai faru. Ba laifinki ba ne ba. Wai ina Abubakar? Mun yi waya da shi ya ce min yana kan hanyar zuwa nan. Amma da mamaki, a ce Abubakar har yanzu bai zo ya ga yadda cikina yake ba. Na san duk inda Abubakar yake, hankalinsa yana nan. Insha Allah nan ba da jimawa ba, za ki ga isowarsa. Allah ya kawo shi lafiya. Amin. Yanzu me za a kawo miki? Ba na son komai. Haba Nuratu, ya za ki ce ba kya son kuma bayan mu ba a sallame nan ma a asibitin nan ba. Ya kamata ki samu ko ɗan tini in je gida an kawo miki. Idan Abubakar ya zo, ki ce mishi na je gida amma still kafin je zan ci gaba da trying number ɗin shi. Hello Umma. Na'am ina yini? Lafiya kalau. Wallahi muna asibiti ne, wata ce ba ta jin daɗi. Kuma na kira wayar Abubakar bai daga ba. Daga baya kuma na ji wayar sa kashi. Okay, ke ma kin kira kenan? To, wallahi Umma ban san dalili ba. To sai an jima. Har yanzu waya Abubakar a kashe. Kuma na kira Umma ta ce ita ma ta ji wayarsa a kashe. Aisha, an yi lafiya kuwa? Shine ni ma abin da nake ta tunani tun a gida. Sani ba ko lafiya ko ba lafiya ba. To wai ina ya tafi ne har yanzu da bai zo ba, kuma gashi har dare yayi. Ni ma wallahi abin da ya dore min kai wallahi. Kuma ni dai na ji tana cewa ita da mahaifiyarta suka zo, kuma sai na fuskanci cewa maganar ya tsima shi, hankalin shi ya tashi, sai ya ce mata su fita a gaggauce, shi ne suka fita a gaggauce. To wai ita kuma wannan wace ce ita, bata faɗi daga inda take ba, ko kuma bata faɗi cewa ga inda uwar ta take ba? To mu dai bata faɗa ba, kuma mu ma mun manci ba mu tambaye shi ba. Mutum da muka zo asibiti muke ta kiran nambansa, ya zo ya ɗaga kuma ya ce zai kira ni, kuma har yanzu bai kira ba. To ba sai ki sake kiran shi a wayar ba? To ai Umma din na kira layukansa, amma sun ce a kashe wayan yake.
to kuma gaskiya ne ni ma ai na kira wayar tasa na ji ta a rufe. To ko dai sace shi suka yi? A'a umma, ana tsammanin haka. To aya kuma kamata a san cewa wace yarinya ce wannan in dai ba wata matsala ba ce. Wallahi umma mu dai bai mana wani bayani ba, kawai illa dai abin da muka sani shine ya mana bayani ya ce labarin mai tsayi ne. To Allah dai ya kiyaye, Allah ya tsare. Amin umma. Sanko? Ya jikin? A jiki da sauki alhamdulillah. To ina ganin insha Allah yau za mu iya sallama ku. To shi kenan. In ya so akwai magunguna da aka rubuta, in ya so in ta je gida sai ta ci gaba da amfani da su. Kin gane? Yanzu dai kuna nufin cewa za a sake siyan magunguna kenan. Yes, domin su za su taimaka mata wajen ciwon ya yi saurin warkewa. Kin gane ko? To sai a kula wajen shan maganin. Ok, haka ne. Mun gode sosai ko? To Allah ya sauke. Allah ya kiyaye. Sannan mutu ya jikin da kuna fatan da tsari. Wallahi ina zaton alluran da likita ya min yana aiki sosai don ko jikina bana jin tsami kuma ban jin ciwon komai yanzu. Ubangiji Allah ya kiyaye. Ya kamata su su gama koma gidan ku. A shahar gari ya wani abubakar bai dawo. Ba mu da sauran kwanciyar hankali. Kin san abin da nake so me da ke? Ya kamata mu tura wajen aikinsu mu tambaya sannan mu wuce police station don su ma su san halin da yake ciki. In muka sanar da su kin ga komai zai zo da sauki. Wallahi tun jiya ni bata bar rantsa ba. Tun da na dawo da kai umma na zo na zauna a kan daduman ne ina ta addu'a har sallah asuba kuma ke ma na riga na san cewa allurar da aka yi biki jiya shine yasa ki kai bacci. Kwarai kuwa bana cikin hayyaci na ban san ma inda nake ba da aka min allura amma yanzu da na tashi sallan asuba da na fahimci cewa Abubakar bai zo ba biki ji irin wani tashin hankalin da na shiga. Shikenan yanzu abin da ya kamata mu shi ne tashi na kai ki gida in ya so ni sai in je in nemi Abubakar saboda bamu da wani sauran zama kuma. Ai ni ba zan iya zama ni kadai ba. Kin ga dole ne mu tashi da ke daga nan mu wuce police station mu je mu yi musu report abin da yake faruwa. Ai ba mu ga ta zama ba Aisha. Nuratu jikinki ko zai iya? A kin ga kada ki damu Aisha wallahi zan iya. Haka kawai. To shikenan mu je. Ke mu basu. Yawwa, da muke muke. Kuke nema na ko kuke neman mijin? Wai tsaya, wai ina yake ma tukunna? Ajiyar shi kuka bani? Eh ba mu baki ajiyarsa ba amma ai ta muka fita da shi kuma har yanzu mu sa shi a idan mu ba. Wannan matsalar ku ce. Ke ki fito mana da shi. Ba za mu fito. Ki fito mana da shi. Fito mana da shi. Fito mana da shi. Ba za mu fito. Fito mana da shi. Wani irin iya da kuwa wani na sama. Ba za mu fito da shi. Fito mana da shi. Ba za mu fito da shi. Wallahi ki fito mana da shi. Wallahi ki fito mana da shi. Kin fito saboda. Tun zaki a tun zaki. Nuratu Aisha! Kai! Ku bari mana! Kai! Nuratu! Nuratu ba ne? Nuratu! Kai! Ku bari da Allah! Kuma ba! Kai! Aisha! Me yasa ba ne? Mu shiga ciki. Ka zo a police station ko dai tsare ka suka yi. Ku me ka zo yi a nan? Ai mun zo ne mu kare report saboda mun ga tun jiya baka dawo gida ba ban sani ba ko lafiya ko ba lafiya ba. Wato wani ibtila'i ne faɗa kaina. Wace irin ibtila'i kuma? Abin da ya faɗa shi. Na? To bismillah ko mun haɗa. To ina zuwa. Ni wani irin ibtila'i ne? Ko ita wannan Hadizan me take nema a wajen shi? Wannan wace irin mace ce? To, kin ga amsan wannan tambayin fa sai ita da shi. Amma gaskiya wannan al'amarin akwai rikitarwa. To ko ita ce ta kawo karan sana? To, Allahu a'lam.
Yawwa. Aisha, Nuratu ina ganin yanzu da kun gani ya kamata yanzu ku ci. Kun ji? Ina zo gida zan muku bayani. Dan Allah ina da tambaya. Me kike so ki sani? Dan Allah me mijina ya aka tsaye da shi anan kuma kashi yanzu na ga ana fita da shi ina za a kai shi? Hajiya, mu fa ba mun zauna a nan don mu dinga amsa waɗannan tambayoyin bane saboda nan ba gidan jarida bane. To an aya mu tambaye baya batawa daga tambaya? Kin ga a bakin aiki na nake. Ba na zauna nan don na dinga amsa tambayar ki bane. Idan za ki koma ki zauna ki koma. An ajiye ku ne anan saboda mu zo mu faɗa abin da yake damu mu kuma ku gaya mana abin da ya kamata. Wallahi da ba dan naga alamar ke kamar matar aure bace. Wallahi da sai na sa an tsare ki yanzu. A tsare ni an ka fasa ka sa a tsare ni. Ya isa. Ai fa ki kyale ne shi ki kyale ne shi. Daga tambaya an ban tambaye shi wasu tambaya. Daga tambaya kan zai rena mu hankali. Daga tambaya zai rena mu hankali. Mi amfani zama a kanta manyan ku suna cikin ofis. Ga kuna kan kanta. Ƙarshen ta yau ba bara mu sa shi a ido har sai na kai gobe. Abadi. Haba. Assalamu alaikum. Amina alaikum salam. Alhamdulillah. Kun tada hankalin ku. Har sun sako ka? Ai ba kama ni suka yi wa dama. To me faru? Abin da kika aikata a baya ne. Ya biyo sahuna. Ban gane me kake nufi ba. Bayan mun bannan jiya ni da Hadiza muna hanya za mu tafi sai Baushe da yaransa